da damuwa ka yi sujjada ka gaya wa Allah. Shi sa ce faƙi manun an yustajabu lakum. In kuka yi sujjada nan ya fi cancanta ku faɗi buƙatunku, a nan kuma ya fi cancanta Allah ya amsa muku. Sannan kuma sirri ne, in kai sujjada ba mai jinka me kake faɗa. Daga kai sai wanda kake gaya wa Allah. Allah ina da damuwa, Allah ina cikin bakin ciki, Allah ina da bukata, Allah ina da kaza, Allah ka sani ka yi min kaza, ka yi min kaza. Shi kuma dama a shirye yake ya ce ud'uni astajib lakum. Akwai wasu alƙawura na Allah guda hudu. Alƙawari ne Allah ya guda hudu. Daga ci akwai ud'uni astajib lakum. Ku kira ni in amsa muku. Wannan alƙawari ne. Akwai kuma la in shakartum la azidannakum. In kuka yi godiya zan ƙara muku. Wannan shi ma alƙawari ne na Allah. Sannan akwai kuma wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Inde ka dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Akwai kuma wa yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Inde kana jin tsoron Allah da abu ya cakuɗe sai ga Allah ya